City Baba. Yeah. da nan ba sanyi su ba da mu think say they wise Aku mau satu. yawa sannu da ne Yawa abin nan. wani iri kenan me abin nan Wannan abun nan mana wanda wannan ya tafi da shi. oh yo wata To shi ne za a bani. may God not allow them make them kill to you. guda nawa Nawa ne? a naira goma Me yasa ko babu rage? to wata naira goma ne sai a rage ma kai malam da ka siya ba za ka siya ba kuma ka gani To abun ba fada bane ko mala. Sai na zo ba kyauta za ka bani ba. dawa dauka maka kyauta ne Think say they wise kenan wani shegen takalmin sa a gurin A bani. kashi kai Yasa ko karfa ka sosai ne. me na cuce ka ki wata naira goma Dan bobono diyar ran dale delu. ki wata naira goma ne na cuce ka malam in ba za ka siya mu ba ni kaya na mu baka kuɗin ka Allah sa da na hadda saraba. wawa dan kawai gara kawai kun fito kun jima ba kwa san fitowa gari ku sanya duniya take ciki kawai ka zo ga tsawafin akan naira goma wai a da a cuce ka naira goma me na cuce ka Kai. Bariki yanzu ma wannan. Kai, to gashi ni ban ganshi da wani kofa ba. Bare shi za a yi ko tattaunawa ne. Oh. Ferry. Dan diyan borandare delu. Kakila dai wannan ya bashi ne. Kai, bari in je gurin mai shago ya kara mun daya. Wannan ai bokiya bandare dai. alaikum Mai shago, alaikum salam kai Allah wanda ka bani na ina ganin ya lalace ne. may God not allow them make them ta kill you. lalace To, ni gaba ɗaya na ji shi kamar ruwan delu na randa Allah. Allah budiyar delu. Ashi, ka kara mun guda ɗaya, amma Allah na je na sha na ji kala wancan ne, a radun Allah zai cubanka. Kusa dai mai shagon nan kar ya shushe ni. Mina ni ɗin fudun iri go. Balle o mu shago ma mu yawa keya. Hami same mu. Na huda wannan na ga duka ba daɗi ba jin ga wannan ko sabida wannan na huda shi tana wannan bari huda shi tana kila zai fi daɗi. Kai, Allah faɗa dundiya. Allah mai shagon nan kawai ya shushe ne, a ranar Allah ruwa ya bani. Amma fajin koma mai aiko yau dai ci uban shi. Me kawo? Wanda ya gaba ni? wa mana In sha ruwa ku duddubi zo in saya anan. A radon Allah baka isa ba ga ruwanka. Ka kun zai naira 30 guda hudu haka ka sani na saya. kai dan iskanci da ba baka san ruwa ka siya ba sauran su ma da suka siya an kishi suke ji yasa suka siya Sabida cuta a finni ma ya kun sai da ruwa sabida kun rena mu yan kauye. Kai, radon Allah baka isa ba na rantse da Allah kan kuɗi na kai. Kai za ka yi fada da duniya. Bibi ma wuto ya kai Allah shi ya biya ni ko ne. kai kan karba ka mun tari ba Amma da ade amma da ade wallahi za ka biya Dena nuna ni. Aradun Allah dena nuna ni. Ka kara nuna ni. An nuna ma da kara nuna ni ya kuce ni. An nera mutala biyu fa ya tushe ni ba. ba za ka yi
Ai tsaya ne yake faruwa. Ya ji abin da yake faruwa. Kai ka ji shi ko? Anani mo yana ba kauye ko? Anani mo ko? san doka ba. Wani za mu kauye mutum bai san doka ba ka bace shi. Anani wadin mu ne. Ka bace shi ko bai san doka ba. Ya hakuri. Na ji abin da ke faruwa ba cutan ka akai ba kaji? Ya hakuri bari ka. Oga ba ni sifirad akwai sifirad ko? Eh akwai. Yawa to ba ni guda daya. Yawwa to madalla ka gan shi irin wannan ne irin shi ne amma siyo sa aleda yake saboda barawo ne yana sayar mutane da ruwa an gaya maka to sha irin wannan sha irin wannan ruwa ka saki can barawo. sha irin wannan kai malam kai ma ba su May God not allow them made them kill you. wadi mun yan mana wadi mun yanzu mutum yana sha ku sai mai 5,000 ma kila saboda ku barayi kawai dan an kidnapping din a banja ake yi ne ake zama kudi ne Saki can barawo ko? ya shi shakaji wannan zaka ji bambancin sha banja kawai ya hakuri sha tukun ne ko ku ya kuna kuɗa kawai wai a gaban shi mana yanzu ba a so ake asasan da ai ko ba gaskiya ba yanzu inda ya tara maka jama'a hakan nan yanzu ina maganar kasuwa A kun naira 10 ne sai ya tura ka. sai ma da Allah zan ba na gaya ma juna ne. Dama ne abin da ugai sai ka faɗa min yanki mota na ɗauka ma ƙarya ne ashe haka kuke halin ku na fulani. babu zaki Mala da ko na mun har sai ne amma ya da daɗi ko ba daɗi shakaji yawwa shakaji ɗanɗana Allah kun fa yake yi shakaji yawwa da daɗi ko yawwa a wannan da dan daɗi kaɗan amma fa yawwa to bambancin kenan kaji ko yanzu ga murfin ka je gida ka sha da iyalai ko ba haka ba yawwa har a rike tsaraba amma fa gargaje ka kashi da ni fa a ba komai ba kai saka shi da ni ba komai je ka abunka ai wannan kai irin wannan banja kawai sai a shago suna tuba mutane kawai suna sayarwa mutane da ruwan a leda jama'a